babatu kamar sura. Assalamu alaikum. Allah shi wata mala. Na gajiya. Lafiya kalau. Lafiya lau. Alhamdulillah. Barakallah. A dama akwai waɗansu abubuwa ne da suka kulle min kai game da azumi. Shin gashi za mu tashi da azumi. Ya shi tashin azumin nan ya addu'ansa. Ko ya ake tashi da shi? To yadda shi tsari na azumi da ka sani kamar inda malamai suka faɗa kuma ƙauli ne. Ayar Qur'ani dai ta zo cewar shi wannan watan azumin da kuke gani Allah ya saukar da shi a cikin Alƙur'ani. Yau kuma wanda duk shaida da cewar ya ga wata ko aka sanar tun da hukuma ke sanarwa malamai su haɗa a tattauna da mutane adalai a zauna a ga ce an ga wata to aka shaida muku to ku ɗauke shi kuma da niyyar nan niyya za ka yi a'a na ne yin azumin watan Ramadana 29 ko 30 ya danganta da yadda dai wata ya kama kuma ita niyyar nan da kake gani in kai ta sau ɗayan nan har ka gama azumin nan ta wadatar ba kullum sai ka sake yi ba ka gane yauwa idan ka yadda ka aminta cewa na ga wata in baka gan shi baka yadda ba to kar ka yi wannan kuma tsakaninka da Allah ne amma dai wannan shine abu ala da ake fara yi yauwa kuma in aka kai ƙarshen azumin nan da akwai fidda kai da ake dab da za a gama azumin wannan fidda kai da ake magana ita ana ba wa mutane ne abin da ku kuke amfani da shi ya danganta da irin halinka a'a idan masara kake ci a gidanka baka da halin shinkafa kana da halin masara zaka iya barwa tunda kauli ne na malamai da iri in shinkafa kake ci a gidanka zaka iya wannan ba laifi bane in gero ne wasu kaga suna ba da gero abin da yasa ake ba da gero a kauli na wasu malamai a mahanga ta shari'a a'a saboda mutane suna buƙatar kunu yayin da aka sauke azumi shi yasa ake ba da gero din nan saboda a yi kunu ka ji dabara ke amma banda wannan to ba wani abu da aka ce ka iya samun abin da ya fi wannan daɗi ma ka ba mutane amma Allah shiga wata malam shi mun zo azumin karshen ko 30 ko 29 da kake magana din akwai wata addu'a da ake yi ne ko ga abin da malamai suka ce akwai addu'a da ake yi na'am wannan shine ina fatan ka gane na gane Hannunka mai sanda babatu kamar sura ba a sai ta harshe ba.